Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika dukkan mai rai mamaci ne. Allah ya karɓi rayuwar Ahmad Aliyu Tage wanda aka fi sani da Baba Tage. Yanzu an samu wani gagarumin rashi a cikin masana'antar Kannywood na wani bawan Allah wato Ahmad Aliyu Tage wanda ake kira Baba Tage. Baba Tage dai wani sanannen mutum ne a cikin wannan masana'anta ta Kannywood wanda kowa yake yaban irin kyawawan halayensa. Domin shi mutum ne wanda yake faran da kowa, wato dai shi kowa nashi ne, yana da son jama'a sannan kuma ba shi da girman kai a cikin rayuwarsa, kamar yadda duk wanda ya san shi yake faɗa. Baba Tage dai a lokacin rayuwarsa ya kasance jarumi ne kuma mai ɗaukar hoto a cikin masana'antar ta Kannywood, wanda kuma ya daɗe a cikin wannan sana'a tashi ta harkar fina-finai. Hakika rashin Baba Tage a cikin masana'antar Kannywood wani gagarumin gibi ne, wanda mai gurbinsa sai dai wani ikon Allah. Tun dai bayan rasuwar jaruma Zainab Booth ba a ƙara samun wani bayyanannen rashi a cikin masana'antar ta Kannywood ba, sai a wannan lokacin da Allah ya karɓi rayuwar Ahmad Aliyu Tage wato Baba Tage. Domin neman tabbaci akan wannan rashi da aka yi, mun kira wani daga cikin 'yan masana'antar ta Kannywood mai suna Nazir Elbos. Bari kuma ku ji abin da ya ce. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Haji Nazir. Na gajiya. Lafiya kalau wallahi, ya ayyuka. Wallahi alhamdulillah. Ya harkar industry, waƙoƙi, fina-finai da sauransu. Wallahi alhamdulillah. Yanzu nake jin labarin rasuwar Baba Tage. Wallahi tallahi abin ya tabbata wallahi. Subhanallah. To dama ba shi da lafiya ne? Wallahi shine ban sani ba. Kawai unexpected ina duba na ga 4 minutes. Ka gani? Sai na ga 4 minutes ago shi wani yaron sa je a rigiwa. Ma cameraman ne. Ya yi posting haka. An ce ya kai kwana uku ba shi da lafiya ma. Zai iya yiwa. A asibitin Nasarawa. Zai iya yiwa, tabbas zai iya yiwa. So kuma da na kira nan ba bai dauka ba, sai na tunanin to ai ga ɗansa shi malam ba? Malam. Kawai sai na kira Malam Tagen, shi ma test time bai dauka ba. Da sakan dai mutane suna ta comment haka dan posting din da nayi. Sai kawai sai na ce kai bari in ƙara wannan, ka san mutuwar sanannen mutum tana zuwa da wannan abubuwa iri. Gaskiya ne. Wani lokacin mutum bai rasu ba sai ka ga sai a ta cewa ya rasu. Yauwa sai a ce ya rasu, sai a ya gama karaɗewa, kuma ka je ka dawo a ce kowa a wajen wa ka ji a wajen Nazir Elbos na ji, kaga abin ba zai yi daɗi ba in ya koma iyalansa ko wani abu. Gaskiya ne. Ka gane? Sai na kira shi sai ya ɗaga haka kamar baya ma cikin hayyacin sosai. Allah sarki. Ana irin addu'a haka kamar ana ma suturta shi ne dai a lokacin. Allah sarki. Sai yake gaya mu wallahi da gaske ne ya rasu. Ni kaina na kira na tabbatar dan an gaya min cewa ma an kwantar da shi a asibitin Nasarawa ne. Asibitin Nasarawa na nan Kano. Ana kwantar da shi ya danyi kwanaki ma, kwana uku ne ko nawa ne ya danyi kwanaki, sai kuma yau Allah ya karɓi rayuwar tasa. To Allah ya ji kansa. Wallahi amin ya Allah. Allah ya masa rahama. Na tura ma namban malam din ma yanzu. Okay, to shikenan zan kira malam din Allah yadda. Yawwa ka kira shi. Duk da dai yanzu ka san hada-hadar naka mutum rasuwa irin wannan. Gaskiya yanzu ana cikin yawwa baya cikin hankali. Gaskiya ba lallai na same shi ba ma yanzu. Zan dai kira shi mai bi daga baya saboda ya kamata in je mustaziya. Gaskiya ne, ni kaina zan shi da zaka ji. Na wannan sai mu shiga sai. Okay, to shikenan ba matsala, zan maka magana. To shikenan. Allah ya masa rahama. To daga nan ne kuma sai na kira malam din wanda ya kasance ɗa ga marigayi Ahmad Aliyu Tage, wanda kuka ma ya hana shi magana. Ga dai yadda muka tattauna. Assalamu alaikum malam. Na'am. Malam kana magana da Alamin ne? Alamin ya kake? Wallahi lafiya kalau malam, yanzu na ji labarin rasuwar Baba Tage. Wallahi tallahi Alamin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya masa rahama. Malam kai hakuri. Kai hakuri, Allah ya masa rahama. Allah ya ji kansa. Kuna asibiti ne? Ko kuna gida? A'a. Yanzu muna hanya za mu tsare ta gida da idan. To shikenan sai mun zo insha Allah. Allah ya masa rahama. Kai hakuri malam. Kowa mamaci ne malam, kowa mamaci ne, dukkan mu mamata ne, lokaci kawai muke jira. Kai hakuri malam, shikenan sai mun zo, kai hakuri. Zaki gane aiki na nazari ne
kwana da tashi ba da bai ki sanni ba.